da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Da farko na sanya sunan Allah sarki daya, masanin jiya yau da gobe sarki sai kago safiya. To ikon sake ruwa da iska sannan ayi walƙiya, wani yayi bakin ciki a duniya wani yayi dariya. Yadda ka so da mu rabbi sai mu yi godiya Allah. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Tsira da mamanci karɗa shi gaba ɗaya, daɗa shugaban halitta jagoran duniya. Har shi ka haɗo sahabbai har shirafa jimla ɗaya. Da ba ai na sanya malamai jagororin gaskiya. Kasa da Alhaji Isiya sarkin garkuwar da ne da Allah. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Alhaji Isiya barka da sallah ne maka garkuwa. Ka zama garkuwa ta marayu na gida da mamai uwa. Tawisu ta kaɗe jinin sarauta goguwa. Kai ne kake taimakon talakawa ka cire damuwa. Alhaji Isiya barka da sallah na taho ne maka ogana. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Barka da sallah mijin Hajiya Kadija zo na yi ma. Barka da sallah mijin Hajiya Aisha na yi ma. Barka da sallah mijin Hajiya Farida ni ke yi ma. Barka da sallah mijin Hajiya Hamsiya ni ke yi ma. Ni ne Usaini mai waka barka da sallah ke yi maka mai girma. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Zaki gon mazaje a gaida kai uban faruku. Kai nuwa da sharabu ne kai haske mai yaye duhu. Kaucin ka ba kake share ma mai ba da kyautar buhu. Buhuna na shinkafa ya rarraba su baya ruhu. Sannan da dunkunan sallah rarraba ya bayar da su mai girma. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Fada ba gidan wasa ba zancen hakan gaskiya. Alhaji Isiya garkuwa na danejin namu mai juriya. Sarkin garkuwar danejin Katsina kawa Allah godiya. Domin shi ya baka mulki cancanta ce kayo gaskiya. Barka da sallah na zo zane maka garkuwar talakawa ne ma. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Mai jari kai na tabbata ya asara mai gida. Sarki na garkuwan da ne jin Katsinawa. Allah ya maimaita barka da sallah muke yi ma mai gida. Ka zama hadiri mai bamu ruwa kana ka zamo gada. Barka da sallah muke ma Allah ya maimaita mai gida. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Barka da sallah na zo ne maka mai gida. Alhaji Isiya sarkin da ne ji garkuwar Katsinawa. Barka da sallah na zo ne